ba wani ba shine ikori abokanansa shine da kansa kuma har gobe abokanansa suna son sa har gobe ba su wani mutum da suke so kamar sa. Assalamu alaikum. Na baba kunce Tijjani Asase, na ji bayananka duka kuma duk abin da ka faɗa a cikin bayananka gaskiya ya fi yawa ma, amma dai akwai gyara da yawa. Hakikanin gaskiya ba mu taɓa son wani mutum a masana'antar fim kama Adamu ba, ban mu taɓa ba. Gaskiya ne kun nuna min soyayya, kun so ni sosai sosai, amma ni ma na so ku kuma soyayyar da na yi muku na rantse da darajar ma'aiki ba ku yi min irin ta ba. Sannan kada ka manta Tijjani, a wannan lokacin ku na miƙa wa rayuwata, saboda shekaru na wannan lokacin ba su da yawa. Rayuwata a hannunku take. Abin da kuka gani kuka zo ka ce min kun gani, na yadda kun gani. Abin da kuka je kuka jiyo kuka zo ka ce min kun jiyo, na yadda ko gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Duk wanda kuka nuna muku ce makiyina ne, na yadda makiyina ne. Duk wanda kuka nuna muku ce masoyina ne, na yadda masoyina ne. Kenan idan har na yi wasu kurakurai a wannan lokacin, to ku ne sila, saboda ni ban san komai ba sai yadda kuka yi da ni. Duk wanda yake cikin masana'antar Kano ya san wannan lokacin. Wannan kenan. So babu ƙarya a wannan bangaren. Babana bai taɓa son wani mutum inda ya so Adamu ba, jarumai haka mahaifiyata, amma Adamu bai zo ya gaishe ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya hakurin hajiya ba har ƙofar gida. Iyayenka sun Allah ya musu rasuwa, ban zo na yi maka ta'aziyya ba, sai dai a lokacin ina tsammanin ka manta cewa ina da problem da gwamnatin Kano, ina on target, ana targeting ina wannan lokacin. Saboda lokacin ne ba zan manta ba, idan na hau stage ranar sallah in ana wasannin sallah sai na fara yin wakar Adam Zango mai gari. Na zo ina ce in na ga dama zan ce a gidan Kwankwasa zan kwana, a gidan Abba zan kwana, a gidan Sarki zan kwana. Lokacin Sarki Sunusi Lamido ne. Sai aka kira ni aka ce min to wannan abin da kake faɗa ya zama matsala, za a kama ka. Wannan dalilin yasa na ɗauki kafa zuwa Kano. Na kira ka kuma a waya ne maka ta'aziyya, na kira ka a waya ne maka ta'aziyya, na yi postin ne maka ta'aziyya, saboda shine kadai abin da zan iya yi a wannan lokacin. Daga baya na zo na fara shiga Kano, kuma kada ka manta lokacin da kai gobara har gidanka na je, kuma har gudunmawa na ɗauka na baka. A lokacin ina da ikon da zan iya zuwa, don haka ina ga kamar da na kira ka ne maka ta'aziyya ne posting kamar na yi gwanintan abin da nake ganin zan iya wannan lokacin. So ashe ni ban sani ba, ban yi gwaninta ba. Wannan kenan. Kun samu matsala da Sunusi, wanda a wannan lokacin kuna yin aikin a duniya. Matsala dai ban san daga inda ta faru ba, abin da na ji Sunusi ya faɗa min da wanda ka faɗa min kowanne da bambanci. Na ɗauki kafa na taho har ofis ɗinka nake ce maka ga abin da yake faruwa, kuma ga abin da naji kana faɗa a kaina, kana cewa kaza. Duk wanda ya zo sai ya gaya min cewa ai Tijjani na zagin ka, yana cewa kaza yana cewa kaza. Ban yadda ba yanzu abin yayi yawa har ofis ɗinka na zo. Ba kafin ma zo ofis ɗinka ina gida na yi maka voice na ce Tijjani na ji ana cewa kaza da kaza, kana cewa ba iyayenka sun mutu ba ka so na yanzu, ba ka so na iyayenka sun mutu ban zo na maka ta'aziyya ba. Na ce na yi kira ka a waya ne maka ta'aziyya, ban san har yanzu kana kullace da ni ba, amma dan girman Allah ka yi haƙuri, na ɗauki laifina, ka yi haƙuri. Na ɗauki kafata lokacin rikicinku da Sunusi edita, na je ofis ɗinka zan yi sasanci akan na san yadda kuka taso, mai gidan Sunusi ne kai, kayi masa komai, bai kamata haka a ci dangantakan nan ya lalace ba. A lokacin akwai wanda ya rasu a Kaniwood, ba zan iya tuna wane ne ba, wanda ka fito kana kuka. Bayan rasuwan ne aka samu wannan matsala. Da yanzu na same ka na ce Tijjani wane ya rasu, kai kuka, shin kana tunanin yanzu idan Sunusi ya faɗi ya mutu sai kuma ka je gidansu ka yi ta'aziyya? A lokacin ka ce da ka sani da kun daidaita kun ci gaba da rayuwa. Ita rayuwa dole ne sai kun saba wa juna. Zo mu zauna ne, zo mu saba, ya zama dole wannan. In dai dan adam ne kai to sai kun yi fada, ko da waye, da iyaye ma ana yin fada.
na ce maka dan Allah dan annabi duk a haƙura da wannan adaidaita ka ce san kai ba Sunusi har abada. Na ce yanzu babu wata hanya da za a iya zuwa ni yanzu in je in samu Sunusi ya kaskantar da kansa ya zo ya baka haƙuri ku da ku ci gaba da mu'amala. Ka ce kawai kai baka ma son wannan magana dan duk wanda ya zo maka da shi kai ka danna ashar ka ce duk wanda ya zo maka da wannan kaza sai kai kaza da kaza. Ce to Allah ya baka haƙuri, Allah ya tsare. Na ɗauko magana ta still na sake baka haƙuri akan maganan mahaifanka da Allah ya dauki ransu ban zo ba. Na ce Tijani duk abin da aka ce maka na faɗa ka yadda cewa na faɗa din, amma dan girman Allah kai haƙuri. Abun kunya ne a ji mu muna gaba. Ka ce wallahi ya wuce kaza da kaza da kaza. Wannan shine dalilin da na ce ba a yafiya a Kannywood. Duk abin da ka aikata na kuskure ko ka je ka ba mutum haƙuri zai ci gaba da ƙullatanka a cikin masana'antar Kannywood. Ba a yafiya. Dole sai na yi muku laifi, dole ne wannan sai na yi muku laifi, haka da haka dole sai kun yi min laifi. Jazaman ne wannan, haka rayuwa take. Mu ajiye wannan maganar. Ina fata ka fahimci abin da na faɗa akan maganar wannan. Na baka hakuri ɗaya, na yi biyu, na yi uku, ban san cewa har yanzu kana da kullace da ni akai ba. Dan da baka kullace da ni ba za ka ɗauko maganar ka kawo shi media ba yanzu. Abu na ƙarshe kuma shine duk wayannan mutanen da ake zagi ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ishi ga social media ice baya da bukata, baya son ganin kowa kusa da shi, baya bukatar mu, baya bukatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya bukata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu. Tijjani, a lokacin da nake ɗan Ladi na Sidi ina cikin damuwa, hankalina ya tashi saboda a lokacin ina da matsala da Ali. A wannan lokacin kuma yaran Ali duka za su je su yi rubutu a media, su kwatance na da dabba, su ɗauko hoton jaki a yi postin su ce a gawa na fada mahaifiyarsa. Menene ko Jax ne ko me, na manta abin da ake kwatance na da shi a lokacin. A yi rubutu a duk, wallahi lazim komai ina da shi a ajiye. A yau da girman ku ba zan zo in ce wai in za ku tare min rigima wai ku je social media an zage ni kurama zagin ba. Ai yarinta kenan da rashin tunani. Yarinta kenan da rashin tunani. A'a, kuna da ƙarfi kuma manya ne ku a masana'antar. In an zage ni ku je ku dakatar da waɗannan yaran su daina zage na, shine kawai. Wannan master a lokacin shine na ce to tunda ba wanda zai tare mun fada. Ina maganan shekara 5 baya ne, banda yanzu. Na faɗa wa mutane cewa wannan abun shekara 10 wani abu ne, ba shi ne faru ba wannan. Raina ya ɓaci sai na yi voice na posting a Instagram na ce duk wanda yake tunanin cewa shi yaro na ne ko abokina ko aminina, ban ga amfanin ku ba, kowa ya kama hanya ya tafi, bana buƙatar ku. Gaskiya ne, na faɗa muku haka, da ku har yara na. A wannan lokacin abin da na expecting shine in ga ɗaya daga cinku ya zo gidana ya daki kofa ya shigo ya same ni ya fara danna min ashar. Kai ka isa ka ce mu rabu da kai? Me yake damun ka ne? Hauka kaza. Ai mun faɗa, ku zage ni ku mun faɗa. Saboda bacin rai ya jawo ne haka, amma ba wanda yayi. Ba wanda ya, har sai da kaina naga cewa abin da na yi muku ba daidai bane. Na kira waya, na ɗauki wayata na rubuta text na tura muku dan Allah ku yi haƙuri. Abin da na aikata na tabbatar da ba daidai bane, bacin rai ne, amma ku yi haƙuri, ku yafe min, mu dawo mu ci gaba da mu'amalar mu. Abin da ya fito daga bakin ku dukkan ku shine me Adamu ya rubuta ma text, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, wannan ya kira wannan, me ya rubuta ma ya ce kaza da kaza da kaza, ai ni ma haka ya tura min, wannan ya ce ni ma haka ai tura min, wannan ya ce ni ma haka ya tura min. Kuka kira junan kuka ce lalle wannan yaron jaki ne, idan yana so ya ba mu hakuri mu koma gare shi sai dai ya nemi takarda ya rubuta apology ya kawo kowa da kansa, sannan mu duba mu gani, sannan mu koma mu zauna da shi a ci gaba da tafiya. Uwar garki, ni ne uwar garki, ni nake komai, amma yau an waye gari na wulakanta, na yi laifi, na gane laifina, na ba ku haƙuri, amma duk da haka a wannan lokacin sai da aka wulakanta ni. Tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba mu koma yadda muke ba, amma mun koma muna shiri kowa one on one, daban-daban ba a haɗa ba. Sannan bayan set ɗinku da na yi wasu set ɗin ai su ma mun samu problem.
mun kowa ya kama hanyarsa. Zamanin sa Habu Sarki ga su nan su ma aka zo aka bar wannan na sake samun wasu. Haka rayuwa take. Allah subhanahu wa ta'ala ne da kansa ya ce na azurta mutum da mutum, da haka ba za ka nemi arziki ba sai ka nemi taimakon mutum. Taimakon da mutum yake maka daban, wanda Allah yake maka daban, kowanne da mazaunin shi ba masu da haɗi. Wannan dalilin sa ba na son in rika tafiya ni kadai, sai na nemi taimakon mutane su taimake ni in taimake su. Idan Adamu yana so a gyara sai ya nemi abokanansa sai su haɗu sai su zauna sai su gyara, sai a gyara matsalar. Zai gani in komai ba zai koma yadda yake da ba. Ai tuna ƙaunarsa. Tafiya ba na buƙatar taimakon ku yanzu. A baya ma ba taimakon kuɗi na nema ba, taimakon a rika jawa yara kunne na nema. Abu na ƙarshe kuma maganan ka na farko da ka tai sai ka ɗaga rarara sama ka haska shi duniya, saboda yanzu tare da rarara kake. Lokacin da kake tare da ni kake ɗagawa sama, kake yabawa, kake faɗan abubuwa na. Wani lokacin Dauda baya iya bacci sai ya ga kowa ya samu gurin da zai kwanta. Wani lokacin Dauda baya iya bacci, ha gane, sai ya ga ya sallama abinci ba. Dauda wani lokacin da kansa yake rabawa yadda zai kyautata wa mutanen da yake tafi da su. Tafiyarsa ce. Duk mutumin da ya ce maka ya yi tafiyar Dauda ko ya yi yaron Dauda ko ya zauna a ƙarƙashin Dauda, an yi wata tafiya ba a bashi hakkinsa ba, ka ce in ji Tijjani a sace ni na faɗa ƙarya ike. Idan kuma da gaske ne ya rubuto tambayar, ni kuma zan je gaban Dauda za a sallame shi tafi kuɗin. Ka yi maganar cewa rarara shi duk yaran shi babu wanda bai siya maka mota ba, ya siya maka gida. Kuma mai bambanci na da shi, zai ba da mota an dauka an sa a media yanzu, kuma ni abin da na yi shekara 10 na fito na faɗa yanzu. To mai bambanci na da shi? Akwai bambanci. Lokacin da na yi abin da na yi shekara 15 ne 12, ban kuma fito a lokacin ana ce a yaba min na ba yara na kyautan mota da abokaina na musu aure da kaza. Akwai abubuwan da ban faɗa ba Tijjani, kuma ba na so in ɗauko shi. Ka gane akwai bambanci. Ni bata min rai aka yi na fito ne magana, ba wai don kawai ina so mutane su san cewa na yi wannan abun ba. Rarara ni ba rarara ne min magana ba, amma kiran shi da kai ka faɗi wani abu wanda ba kowa ne ya sani ba sai mu da muke fim. Ni na bi rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so na rantsi da Allah da ne wa rarara. Rarara ya yi min kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine min albarka. Na bi rarara kamfen sama da garuruwa 7 a Najeriya, har Nijar na bi rarara kamfen. Ni ma abinci na ne, ba ina bin shi bane kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba sai yayi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma yayi using dina ya wulakanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da nema abula da rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da nema amala da shi. Ku tambayi ku tambayi duk wanda yake tare da rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Baban cire za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50. Billahi allazi la ilaha illa huwa ban sami naira miliyan 3 a hannun rara ba. Za mu yi tafiya da rarara, zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100. Na rantsi da darajar ma'aiki naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan a dan wannan a dan yi abu kaza, zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ikan kanna kamar ni irin babu wani abu da nayi. Shine kawai burinka ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa. Har yanzu ma bin ku nake sau da kafa don in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa burin ka dai a ce ni ne mai laifi. To na ɗauki laifin, amma dai na amayar da abin da zan wanke kaina a gurin yan kaniyu ba a gurin yan kallo ba. Ko da yake yan kaniyu ma sun san komai. Su yan kallon da suke kallon suke min kallon cewa an yi min irin abin nan ne kawai na yi butulci. Ina butulci a nan.